Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu sauraro. Please a danna mana ƙararrawa, a danna mana like sannan a mana sharing. Ba ka jin ƙarar komai a hanya sai kukan mashin da mota. A nan na hango wata yarinya mai tsananin kyau kamar ita ta kanta saboda kyawunta. Fara ce ita ba doguwa ba ita ba gajeriya ba. Ana iya kiranta da matsakaiciya mai doguwar fuska. Ga bakinta ɗan ƙarami hancinta siriri. Duk da tana sanye da hijabi hakan bai hana a hango tudun gashinta da ta tufke shi a kanta. Tana faman tafiya a gefen hanya. Wasu motoci suna taimata hon saboda tana hawa kan titi. Amma ita bata ma san ina kafarta take takawa ba. Saboda tsabar tunanin da ta shiga ta yadda za ta yi ta samu kuɗin da za a siyo wa babanta magani. Saboda yadda yake fama da ciwon hawan jini. A haka dai har Allah ya kawo ta cikin unguwarsu. Dan naga ta tsaya a wani gidan ƙasa da ya sha siminti ta waje amma fa daga ganin simintin ya ji jiki domin duk ya kwararrabe. Tun daga soro ta fara jin tarin mahaifin nata. An shimfiɗa masa tabarma a nan tsakar gida da sallama ta shiga cikin gidan jikinta a sanyaye tana tausa.